To Allah shi taimake ka, jama'ar arewacin Najeriya suna ta 'yan korafe-korafe nan da can cewar wannan yanayi da muke ciki na siyasa a yanzu, sarakuna akwai rawar da suke takawa a ciki wanda tuntuna an san su iyayen ƙasa ne kamar yadda ka faɗa, kuma har yanzu ma iyayen ƙasa ne, wanda a wancan lokaci za ka ga a matsayinka sai dai ka ce ba ma shugaban ƙaramar hukuma ba, gwamna ma sai dai ka ce zo, amma kuma yanzu sai abubuwan suka canza. To shine yan arewa ke tunanin cewar me yasa sarakunan ne suka bari har hakan ya zama, ko kuma yanayin ne? Mun fara tun da farko da ce muka tsarin mulki ne ya kama inda muke yanzu. Sarakuna suna daidai gwargwadon wayannan su 'yan siyasa su suna da nasu buri daban. Ku sarakuna saboda kun san cewa kuna nan dindindin, ku ne kuma kuke tare da jama'a, kuna ba 'yan siyasa, kuna ba su shawara ne. Abubuwa arzikin ƙasan yana hannunsu, kai sarki sai dai ka ba da shawara, ka ce ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata yi, amma ba ka da hali da za ka yi wani abubuwa da kanka banda shawara din. Duk arzikin ƙasa din yana hannun masu mulki, daga shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa shugaban ƙaramin hukuma, su ne waɗannan dukiya da arzikin ƙasa ke hannunsu. To kai sarki ba abin da za ka yi sai ka dinga ba da shawara. Idan wani abu ya taso, a kira chairman a ce gashi waɗannan abubuwan ya kamata a yi haka. Iyakan abin da za ka iya yi kenan. Kuma kai mutane za su kama kuma kai a sarki ne ko hakimi ko wani abu, to amma baka da wani hali da za ka yi musu wani abu. Waɗannan abubuwa ne muke son su ɗan canza a ciki. Ba mun ce wai a ɗauki abin nan tsarin kuɗi da ake yi a ba sarakuna ba, a'a, mun ce duk abubuwan da suke aikin da za su yi wanda yake ya kamata su ne za su fi tafiyar da wannan al'amura, to a ba su abun da za su iya yin wannan aikin. To abin da ya sa su 'yan sassa suna ganin kamar cewa za a shiga cikin gonansu ne a cikin wannan. To kuma ba muna kokari mu yi wani abu ne wanda zai zamo ya zamo in ji mutum ba muna wani competition da su ne ba, ba wani abin nan ba. Su aikinsu daban, muna mu daban. Su za su zo su yi nasu, su zo su tafi. Mu kuma Allah yadda ga ikon Allah din muna nan. Saboda haka babu wani abin da za mu yi mu cuci jama'a, tun da yake muna son mu ci gaba da zama da jama'a. Shi dan siyasa dama rai lokacin shi yayi zai tafi. To saboda haka ne kullum muke dan ba su shawara yadda za su yi kyautata ma jama'a har lokacin za su gama nasu aikin. Abinda muke ta abin nan da su kenan. So gyaran da muke ta nema a samu aiki kenan, yadda su ma sarakuna za su samu abin cewa, kuma sun faɗi abin da za su faɗan cewa idan akwai abin da za su iya yi na taimaka ma jama'a, su ma su taimaka musu, musamman wajen sha'anin ilimi, wajen sha'anin lafiya da dai sauran zaman lafiya da tsaro. Duk waɗannan wurare ne wanda ke sarakuna suna da abin da za su iya yi a samu ci gaba a ƙasa. Da haka sai mu ce mai sauraro kada ka shagala da ya kamanta kana tare da tashar yanci Liberty Radio mita 91.7 a nan cikin garin Kaduna birnin gwamna, a cikin shirinmu na bakonmu na mako, inda muke tattaunawa da Sarkin Lere wanda aka fi sani da Alhaji Garba Muhammad Abubakar na biyu. To Allah ya taimake ka. A arewa da ta kasance tana da tattalin arziki sosai, wanda ya kasance da tattalin arzikin da arewa take da shi aka ma gina Najeriya, za mu iya cewa haka. Amma sai kasance a halin yanzu arewa mun samu koma baya a al'amuran makarantun ne, ilimin ne, a tsaron ne, kowane bangare in ka diba arewa tana baya. To ranka a matsayinka na uban kasa, ta shi kara daraja, ya kake ga za a iya fita cikin wannan halin da muka shiga kanmu? To muna cikin wani hali mai wuya kamar yadda ka faɗa. Muna cikin wani hali mai wuya. Da muna ko da tura suka zo
sun same mu da al'adunmu da tsarin mulkinmu. To da suka zo suka ga cewa su ba za su iya kawo wani abu wanda ya fi wanda muke da shi ba. To da suka zo suka karɓi mulki sai suka yi abin da suke cewa indirect rule, wato suka ce za su yi mulki ta amfani da sarakuna da sauran abin nan ake cewa institutions, sauran abubuwa da sarakuna suka yi a ƙasa, suka tsara tsarin mulki na sarakuna, suka ce za su yi amfani da shi saboda su kawo zaman lafiya har su ma samu biyan bukatansu na mulkin ƙasan da kuma samun tattalin arziki na ƙasa, abin da ya kawo su yana dama. To bayan tura sun tafi shine nake faɗa muku abin nan a daɗin abubuwa suna canji, duniya tana canzawa, ko ina ka je ana ta samun canji. Kuma yanzu da abubuwa sababbi da suka zo mana, na farko su tun daga rediyo muka zo muka samu talabijin, yanzu muna maganar su intanet da sauransu. Saboda haka duk wani abu sabo da ya fito a duniya yana nan, yana kowa na ganin wannan abu. Saboda haka saboda wannan ilimi ya watsu, ba wai tsananin ilimi na karatu ba, a'a sanin abubuwa, wato knowledge ya watsu a ko'ina. Ilimi din da muke so wannan abubuwan da suke faruwa, idan ba kana da ilimi din ba, ka yi karatun shi ba, kaga za ka samu rabi da rabi kenan. Ake cewa karamin sani kokumi, shi to shi ke rike da mutane sun samu dan abun kankani, amma ba su yi karatu sun samu ilimin yadda za su fahimci canjis da abubuwa canje-canje da suke faruwa a duniya ba. To abin da yake damun mu kenan. Kamar yadda na faɗa, tilas zai mu tashi tsaye wajen maganar ilimi din nan. Mu tashi tsaye wajen maganar ilimi. Za mu tsaya a daidai wannan lokaci, sai alalibe mu don jin ci gaban tattaunawar tamu da mai martaba sarkin Lere Alhaji Muhammad Abubakar Garba, wanda kuma ya yi bayanai da dama sosai. Insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa ɗaya bayan ɗaya har mu kai ƙarshen wannan shiri. Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.